sai Allah madaukakin sarki kuma shi ma ya ƙara gaya maka yace falamma nasu ma dhikiru bihi fatahna alaihi abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akazna baghtata. Yayin da mutane suka manta abin da ake musu wa'azi da shi, ubangiji madaukakin sarki yace fatahna alaihi abwaba kulli shay, sai mu bude musu dukkanin komai, a bude wa mutane su samu kuɗaɗe su samu kaza. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, har sai sun yi farin ciki abin da muka ba su akazna baghtata, sai mu yi musu riko na bazata, mu ɗora musu musibu, a ɗora musu bala'ai, abubuwa su same su, shinkafa ta tsada, gero ya tsada, dawa ta tsada, masara ta tsada, wake tsada, komai ka taɓa daga farashin sa ya hau. Sai Allah ya baka logic na cewa ga yanda za a yi a fita daga wannan matsalar. Sai Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alayhi barakatun minas sama'i wal ard. Da mutane za su yi imani su yi takawa, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu daga sammai. Sai Allah madaukakin sarki ce sai dai sun karyata. Shi sa albarkan nan sai da ta maimaitu kusan gurare 6 a cikin alkurani. Ubangiji ya ce baraka, ubangiji ya ce burika, barakna, barakat, mubarakun mubarakatan. Allah ya ce baraka, tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Burika falamma ja'a nudiya an burika barakna subhanallazi asra bi abdihi ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا بركات ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليه بركات مبارك إنا أنزلناه في ليلة مباركة مباركة فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. Da haka kaga albarkatu suka maimaitu har gurare 6 a cikin alkur'ani. Da haka abin da ya kamata a gare mu shine mu tsaya mu yi addu'a mu roki Allah. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ya Allah muna roƙonka da siffofinka madaukaka, ya Allah duk wanda suke da hannu wajen waɗannan masifu da kidnapping da kaza da dukkan bala'ai da suke faruwa, in masu shirwa ne Allah ka shirya su, in ba masu shirwa bane ba ya ubangiji ka tarwatsa su, ya Allah ka rusa su, ya Allah ka dammara su, ya Allah ka kaskantar da su, ya Allah ka yi musu kamu na bazata, ya ubangiji ka yi musu damƙa irin damƙar